ya kai shita ni fa ya kai shita malamin da sinan ne yayi garkuwa ni fa ya kai shita ni fa Allah ya jikanta ya kai shita ni fa ya kai shita malamin da sinan ne yayi garkuwa ni fa ya kai shita ni fa Allah ya jikanta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sunana Rabi Usman Bashir, wanda aka fi sani da DJ Rapson, daga nan kasar Libya. Ina mika sakon ta'aziyya ta ga daukacin musulmi a bisa wannan alhini da ya faru. Allah ya ji alhani fa. Ya kai shita ni fa ya kai shita malamin da sinan ne yayi garkuwa ni fa ya kai shita ni fa Allah ya jikanta ya kai shita ni fa ya kai shita malamin da sinan ne yayi garkuwa ni fa ya kai shita ni fa Allah ya jikanta.